alaikum, barkanmu da dawowa guys. A bidiyon mu na yau zan yi bayani akan yadda zaka sayi gas fee da kanka ba tare da ka je gun wani ka saya ba. Da farko zan ajiye link na wannan website din a cikin description na wannan bidiyo da ke kan YouTube channel. Da ka danna zaka zo kan browser naka, in ka danna zai kawo ka kan browser ko kuma kai copy nasa sai ka zo kan browser kai pasting. To abin da suke bukata a nan zaka sa first name, zaka sa last name, zaka sa email address, sai ka zaɓi username wanda kake so. A nan kuma link ɗin zai tafi ma da referral code naka, sai ka danna continue bayan ka saka su. Da ka saka informations naka zai nuna ma kamar haka, wannan shine first name, wannan last name, wannan email address, sai wannan kuma username na gashi na sa Arewa Mega Hubs. To automatic in dai da link na kai amfani zaka ga ya nuna ma referral code naka a nan, to kar ka goge shi ka bar shi, sai ka danna continue. Kana danna continue nan abin da zai ce ma zai ce ka saka phone number, sai ka zaɓi transaction pin guda 4 ka saka, sai kai confirming nasu, sai ka sa password a nan, sai kai confirming nasa. Gashi wannan shine sample da in baku, wannan gashi phone number, wannan shine WhatsApp number nawa gashi na sa shi. Sai nan ka zaɓi transaction pin nan ma sai kai confirming nashi, ka tabbatar wanda yake nan shine a nan kai confirming. Nan kuma sai password, misali sai ka sa Aminu, A din ya zama capital, sai ka sa ko star ko hash ko wani special character, sai ka sa 12 ko dukkan wata number da kake bukata. Daga nan sai ka danna register, zai kai ka asalin dashboard din. Kun gani da ka shigo dashboard din za ku ga to ga yadda asalin kan dashboard din yake, sannan ga asalin coins da kake bukata da zaka iya saya akai. Wato zaka iya sayan gas fee na ton, zaka iya sayan na LINEA ETH, zaka iya sayan gas fee na BNB, zaka iya sayan gas fee na Sol wato Solana, sai kuma Polygon wato MATIC shi ma zaka iya saya. To in kana so ka saya, abin da zaka yi da fara zaka yi funding ne, sai ka danna add money. Kana danna add money din nan, to abin da zaka danna generate account now. Kana dannawa zai baka account number na 9PSB bank, shi ma banki ne kamar su Opay da Money Point da sauransu. To kun gani anan dan ya bani account number, ga wannan shine account number. Ina danna nan zan danna copy account number, wurin banki zan zabi 9PSB. bari mu je in tura in gani. Wannan shine cikin application na Opay, wato na shigo kenan. To in zan yi transfer tunda ba Opay bane, a 9PSB ne kawai, abinda zan danna transfer to bank account. Kana danna wannan dinnan sai kai pasting wannan account number dinnan. A nan option zai baka 9PSB, in bai baka ba sai ka danna select bank din, zaka yi selecting. Kana selecting sai ka danna 9, sai ka sa P, shi da kansa zai fito. Kana danna 9P, sunan bank din 9PSB. online bank ne kamar Opay, Palmpay da sauransu, da irin su Money Point, kuma normal yana tafiya da kyau. Gashi nan na searching nasa 9PSB, kun gani gashi nan kun ga sunan da zuba mu shine na Palmpay. Sai ka danna next, kana danna next shikenan, sai ka sa amount din da kake so na gas fee ka saya. In ya kai $1 akalla ka sa 2000 ko 19. to bari mu ga, ni na let's say bari na sai BNB na 2000 naira, wato na $1 kenan. kun ga na sa 2000, sai in danna confirm. Na danna confirm, zan yi confirming fingerprint na, ko ka sa pin naka shikenan kai payment naka yana gama yi. Bari mu gani mu yi abin live saboda kowa ya gane steps din dalla yadda ya kamata. Bari ya ba mu, kun san network sometimes yana da dan problem, musamman a kwanan nan MTN sai a hankali. Gashi ya gama searching nasa yadda ya kamata. Bari mu tura naira 2000, zan danna pay kawai. Bari mu gani, sai na yi confirming fingerprint nawa, wato in tabbatar cewa payment ya je. Zan danna pay shikenan, zan yi confirming fingerprint, payment zai tafi yadda ya kamata. Daga ya tafi zaka je dashboard ka yi refreshing, zaka ga kudin ka ya reflecting. In bai reflecting ba sai ka dan jira zuwa 30 minutes, musamman da daddare. In aka ce da daddare ne, dama sun faɗa payment yakan yi 30 minutes zuwa 1 hour kafin ya reflecting. Amma in dai ba da daddare bane, irin da rana da safe zuwa yamma, payment naka in 2 minutes zai iya shiga account naka yadda ya kamata. Bari mu koma cikin mu refreshing. A nan din ma muka refreshing cikin daren ma za mu iya kallo ya sauka a lokacin da ya dace. Bari mu gani fa na refreshing. Sai refreshing zaka gan shi kamar yadda na faɗa muku, da daddare yana ɗaukan time da yawa. Kun ga transaction din wancan mun yi shi tun karfe 10:30 bai shigo ba. Sai wani transaction na ƙara, akwai add money, akwai manual transfer da ake. In ka danna nan ga nan manual, in ka danna manual transfer, shi ma normal yana tafiya. Kanan danna wato zai kai ka WhatsApp ne. Gashi na riga da na yin transaction din, bari ku gani. Gashi nan asalin gayin, gashi nan your manual transfer has been succeeded. To abin da zai da ka danna zai kawo ka WhatsApp ne, zai kawo ka ta number. Gashi automatic zai sa email naka wanda ka register. Wannan shine asalin mail na da na register na wannan website din. To za su baka account number, gashi sai ka sa amount din da kake so ka yi funding,
gashi na tura mishi 1000 naira na tura, gashi nan ya ce min yana processing, gashi bayan ya gama ya ce min komai yayi in je in duba dashboard ɗina. To daga zaran sun nuna ma kuɗinka ya shigo cikin dashboard naka, zaka danna view all ɗin nan, ga nan asalin abin da in ton kake so ka siya sai ka danna kan zuwa ton coin, sai ka danna sai ka ɗauko wallet address na ton keeper ko telegram wallet sai ka sa, in daga bybit ne ko bitget sai ka sa memo saboda shi dole ne, in kuma daga wallet ne ba ruwanka da memo. To ni BNB nake so na siya a yanzu, gashi in LINEA ETH ma zaka siya na MimiFi gas fee shi ma duk procedure ɗaya ne. To ni na BNB zan siya, sai ka danna BNB. To a nan zaka sa BNB wallet address ne, nan kuma instead of BNB tunda in naira muke da shi sai in sa NGN, sai in sa 1000 ɗina da ita nake son siya. Zan je cikin wallet, ina da bitget wallet, zan ɗauko address na BNB domin na yi pasting nasa na saka shi, sai su turo min wannan gas fee. In ton ne ma zaka je cikin ton keeper ko telegram wallet ka ɗauko. To in ka zo a cikin wallet gashi yadda ake nan all mainnet sai ka danna, sai ka zaɓi asalin blockchain wanda kake so kai amfani da shi. Zan danna BNB tunda gas fee na BNB nake son siya, gashi nan ya nuno, ga nan address nasa, sai in yi copy. Ina yin copy shikenan zan koma can, ina komawa sai na paste nashi a nan gun wallet nan, gashi na pasting sai in danna continue. Kana danna continue zaka danna confirm, za su baka na $0.44 kun ga na 1000, sai kai confirming password naka. Anan zan yi confirming password sai in danna confirm. Wannan wato pin kenan ba password ba, wannan pin guda 4 da ake wanda na yi misali da 00, gashi nan transaction confirm, gashi nan transaction confirm, wato transaction ya riga da yayi kenan. In kuka yi refreshing zuwa can jimawa ga nan history, ga nan komai kun gani sent. Kuna zuwa cikin wallet zuwa bayan can jimawa shikenan zamu ga gas fee na mai ya shiga. Kamar yadda na yi nan, wannan the same procedure za ku bi in ton za ku siya, in ma kowane irin gas fee ne za ka siya shi cikin kankanin lokaci babu wani problem insha Allah.